Manga on the beat.
Yakuban mu Aliyu Zakiru kun ji wanda na jera, na sako mai nasa abokina kun gaban manta. Rayuwa na duba abokanai karan banda kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabewa. Ku biyo na a baya zan faɗo duka sunayensu, ya zamo mani tamkar dole ne in kira sunansu. Na sako Yakuba Jamilu to kun ji wanda na sa su, ba ni manta abokina Shaibu ɗan Iliyasun mu. Rayuwa na duba abokanai karan banda kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabewa. Kun zamo mani komai jarumai na sai na nuna, ga Yusuf Sani abokina ni ina taya murna. Na kira ya Aliyu Salisu kun ji wanda na nuna, na ambaci Malam Abdul mai gurasan nan nawa. Rayuwa na duba abokanai karan banda kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabewa. Ba ni manta abokina a yau gashi nan zan furta, ma'ana Ibrahim Sani Dangwal ne fa na furta. Na kira ya abokina Abu Isa fa na furta, na sako ma har Ishaka mai gyaran nan nawa. Rayuwa na duba abokanai karan banda kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabewa. Rayuwa da na duba abokanai na ga babu kamar ku, ni ina ƙaunar ku bincika ni banda kamar ku. Na faɗa na ƙara faɗa kuma ku ji banda kamar ku. Na sako Yusuf ne Manuwal na gidan Talba nawa. Rayuwa na duba abokanai karan banda kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabewa. Musaddiq Aliyu na saka da salati 10, Yusuf Abubakar na haɗa da Milo Kaima, Muhammad Sanusi na faɗa ka gaban manta ma, na sakowa da Malam Hamza mai ɗinkin nan nawa. Rayuwa na duba abokanai karan banda kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabewa. Zan sakowa da ke babbar kawakin gaban mantawa, Siska Ikilima na saka kin gaban mantawa.
tallafawa. Rayuwa na duba abokanai karamban da kamar ku, mai hulani ne na ku a zahiri ba ni so mai rabe.